manzo Mahamudu mai share duk wani kokenmu, sanyo ahali har da duk waliyan manzanmu. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Allah a saka har da duk shehunan mai Makka da masu biyar da mai gida na labbaika. Mubaraka MK Allah ya babbewar waka, wakar aure ko ta suna ni ba na shakka. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Baitocin waka ta aure yau ne na saka, na rera ta da je biki rawa ta in taka. Salha da Rashida ni dai ina muku san barka, roƙo na auren ku Allah sanyo albarka. Salha ne ango Rashida yau ne ka dauka, ango na Rashida abun taba wani tamkar ka. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Baitocin ango a yanzu su ne zan doka, Salha babban kwaro yanzu nauyi ka dauka. Nauyi na amarya Rashida yanzu yana kanka, hakkin cin tarshen ta yanzu ya dawo kanka, tarbiyyar ta da suturar ta yanzu tana kanka. Ango na amarya Salha wanda baya shakka, abokina ni mu fara sai na gaishe ka. A yau Allah ya nufa na rero muku waka. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Salha ka rike amaryar da ta zama taka, aure na so da kauna ba shakka. Salha Rashida ta zama matarka, angon Rashida ne muku san barka. Ni ne Mubarak MK mai waka, ango a wurin bikin da san fatan karka. TJR nawa mai gida ne ga Rashida, Salha ango a yanzu mu ma mun shaida, mu ma mun shaida. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Mubarak MK mai waka baitika na tsara, Salha ango ni Mubarak sai na gaishe ka. Ango na Rashida aboki da baya shakka, ku yi zama na amana da Rashida matarka. Mai dubu na masoya Salha Allahu ya barka, da kai da amaryar ka ko na ce ma matarka. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Wa amarya kina ina, wai Rashida kina ina, angon nan naki ne, hidimar mata kice. Yau dai kin yo fice, a mata kin yo zarce, ango kin yo dace. Yau dai ranar kuce, kuma kun zarta kwatance. Salha kayo dace, Rashida ta kace, kai da ita amana ce, babu wani cece kuce. In an kai ki gidan gane ki zaman ki ibada ce, wakar auren kuce. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Amarya da ango, Salha da Rashida, amarya da ango sun sha wankan shadda. Ni Mubarak MK ba na san mai ganda. Amarya da ango su da ganku a barku, abun mamaki dubun masoya tare. Salha da Rashida yau babu mai muku gori, ango da amarya Allah ya tsare ku da sharri. Ango da amarya Allah ya sa ku ga kairi. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura, Salman Rashida auren masoya an daura. Kumbura yayin Rashida baiti na naki ne, auren kannan ki ne, sai ki tashi ki rausaya. Mai sauraro tsaya, in waƙe sarauniya
ta mata kuma gimbiya kai da matan Nasiru Kubra yayar Rashida Allahu ya taimaka darajar ke daukaka yayar ango amarya Allahu ya arzuka yaya ta Rashida yayar angon nan matan Nasiru sarkin fawa na gaishe ki na yi miki maki matan Nasiru Kubra. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura. Salwa da Rashida auren masoya an daura. Dangi na ango a yau zan gaida kakar ango kyalli na yin murna mamar ango yau tana yin murna mamar ango hajjara na murna ni gaisuwa nake yi mamanmu aure 'ya'yanku Allah ya sa alkhairi mamar ango Allah kare shiri mamar ango Allah sa ku ga kairi MK a yau na yi baitocin ku Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura. Salwa da Rashida auren masoya an daura. iyayen ango a yau duk suna yin murna dona yin murna ga Halima tana murna Rakiya na yin murna ga Dugo nan na murna na ga Fatima na murna ga Abu nan na murna Azimi na yin murna har da Balki tana murna har Tuma yau na murna Taniman na murna har da Ranau na murna Liya na yin murna ayya aure auren masoyi Salha da Rashida. Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura. Salwa da Rashida auren masoya an daura. Magadiyan ango na nan Abdul Malik na nan karkuce mun baya nan mai gidan sha'awaya ne Allah ya bar ku a tare Adamu na sanya Shahad na sanya Alladu na sanya Yahaya na sanya Bara'u ma na sanya Barira ma na sanya Abdurrashid na sanya Nana La'ima tana nan Nana Rayya tana nan Kulwa ma tana nan Ramatu ma tana nan Sa'ama ai tana nan Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura. Salwa da Rashida auren masoya an daura. Kana ango ni Mubarak MK zan gaida Salisu na taya murna Jamila na murna Farida tana murna har da Hafsat na murna Mansur sai na sanya Musuba'u yana murna Rashida na sanya Umma Salma tana murna ga Maryam na sanya Husna na murna Harbijama na murna har Fadila tana murna Nijasi na murna Fasul ma na sanya Mahajir na murna Kanin na yin murna Auren soyayya da ƙauna yau dai an daura. Salwa da Rashida auren masoya an daura. sama abokan angon gabe dukan ku sun zo yanzu su zan furzo kuma kowa gwarzo bikin abokin nan naku babu zancen kanzo kuna jiran wannan rana a yau dai ta zo Abdu mai pizza yau ka taso ka tattaka Shu'aibu aibo kai ma ka taso ka tattaka ya uba zumuna nan har da Ashir na ganshi mediyatar sannu zakar da ango sai ka taso ka tattaka ai Rabile na nan mai halin ban girma kai sahabi TJR sai ka dan tattaka ga Razak TJR Razak boy na sanya ai Liyan ma na nan a far sai ka tattaka fasaja FKG Fahardin na sanya ai Siraji yana nan Siraji GAS namu wallaban mantaka Sa'adu El Ramzi boy dole sai na saka Buhari ban manta ba musu ba na sanyo ka ba ka wasan yara DJ Awwal na nan ga Muhammad Nasa ai Maniri yana nan Bukari tayar nawa dole sai na saka Ibrahim na nan har da Jafar na nan Shafi'u ma na nan har da Samun Toras namu ban manta ka ga Abu dan wanka da baya tata tata Abba Razak na nan Mustapha na sanyo ka sai ka dan tattaka har da Zakir Faruk tun da ban manta ba sai Mubarak MK an goga Fatima Zara ni ne na yo betun ku ina ta gaggaida ku Salha ango ne kuma ango na Rashida